suna wannan abin shine gauge, shine muke yin alamin da shi. Wannan a saman abin nan akwai wani huji a ciki, to shine muke sa ido haka muke leka. Akwai ga dan uwan shi can, shine yake bamu, yakan haska wancan abin, yakan bamu wani, akwai wani abin nan a ciki, mukan yi setin shi sai ya bamu number a nan wurin. In ya bamu number a nan wurin, to mu kuma mun san me za mu ma mutum, ya danganta dai da abin da ya bamu, sai mu yi aiki da abin. Nan wurin shine muke adjusting din shi, yana taɓa rim din mota ne wayannan abu, yana taɓa wheel din moto. Wani lokaci mukan sa a jikin taya, wani lokaci kuma mukan sa a jikin rim. Wannan shine madubin gauge na wurin abin alamin. Wannan madubin shine yake haska mana wancan abin na'uran da za mu ga abin da muke nema. Wannan shi ma duka mukan setin shi, shi ma yana taɓa rim na moto. Mukan setin din shi yana taɓa wheel din moto, sai mu sa idan mu leka, sai ba mu abin da muke so. Wannan shine gear oil, light one kenan, muna sa a cikin giyoyin moto kenan. Mukan auna sai mu sa a cikin, mun bude sai mu zuba a nan a cikin wannan abun. A ciki muke saka, ka gan shi idan muka auna, in muka auna ya cika sai mu rufe, to sai mu je mu saka cikin gearbox ko bakazu na moto. To shi kuma amfanin shi kenan. In ba wannan a cikin giyan moto giyoyin yakan yi hook, so shi amfanin shi kenan. Akwai thick one, akwai light, ya danganta da irin wanda mutum yake so. Wannan shine thick, duk wanda mutum ya zo ce mana yake so shine muke sa mai, su kuma amfanin su kenan. Wannan kuma jack ne, da shine in mutum ya zo ya kawo mana aiki, ya fada mana abin da za a mai. In ya ce za mu mai kamar wheel balance haka, to za mu yi slacking tayoyin motan, sai mu tura wannan jack din, sai a daga motan, sai mu cire tayoyin. Akwai inda muke sa ta, muna daura shi a saman wannan abun. To in muka daura shi, to akwai wani dan karfe da muke dan kwakwalewa haka, to ta zai ringa juyawa. In yana juya zai zo tsaya mana, to sai mu yi makin. In muka yi makin sai mu gwada abin da yake so, sai mu sa mai. Yanzu akwai dalma a cikin can, ba mu zo dai fannin nan ba tukuna, zan nuna maka yadda ake yin shi wancan. Motar nan yanzu an gama mata alamin, yanzu zan yi setin steering ɗinta ne. Gashi nan ina kunci. To na cire kenan, yanzu zan fita setin kan nan, zan hau kan hanya ga yanayin tsayuwan steering din motar nan kenan.
to yanzu ba a so steering ana tafiya ya yi gefe ɗaya, an fi so tsaya haka idan mutum yana tafiya ke. Amma yanzu ba zai ban abin da nake so ba, sai na hau kamar mirror wanda titi ya tafi a tsaye haka, to shine zai ban abin da nake so. Amma a nan ba zai iya ban abin da nake so ba. Ni ne nake Alamen a cikin garin Kafancin. So yadda na fara aikin nan, akwai wani lokaci da mijin yayana ina zaune a gida zo samun ya ce min ogan shi ya sa ya nima mai wani yaron aiki haka. To sai ya zo gida ya samu, sai sanar da ni, sai na amince mai. To shine washe ganin ranar da muka yi maganan sai ya kai ni wurin shi, saboda shi yana tuka mai mota ne. To sai kai ni wurin shi, daga nan dai na fara dai aikin nan. Ana nan zan iya ba kaman baran iya ba dai. Haka dai aka jure har Allah dai ka ga nasarar nan. Wani lokaci ma kaman in zai tafiya ma ni yakan bar ma shagon in kula mai da shi. Wayannan su ne dalman da muke sawa idan mun yi wheel balance. Shi ne muke sa ma taya. Ya danganta da yanayin wanda taya yake so. Wani tayin yakan so babba, wani yakan so ƙarami. Duk da ka gansu kowanne yana da number a jiki. Abin suna da nambobi a jiki. Akwai 16, akwai 70, akwai 50. To in muka sa a sama, akwai yanayin da zai nuna mana, sai mu sa mishi irin wanda yake so. Idan yana nima da yawa ne sai mu nima babba, sai mu sa mishi. Idan kuma yana neman ƙarami ne sai mu nema ƙarami a ciki, sai mu sa mai. To shi amfanin wannan abin, idan kamar mutum ya sa sabon taya, to idan bai yi shi ba sai ya ɗauka kamar zai yi dogon tafiya, yana so ya gudu. To in dai ba yi wannan abun ba zai ba shi daman da zai sa ya iya gudu ba. Steering din shi ya ringa mai rawa kenan a hannu. To idan Allah sa aka zo wurin muka ma mutum, insha Allah sai kai gudunka har a 140, 120, 140, insha Allah za ka ga hannun steering din ba ta ma mutum rawa. To ita amfanin waɗannan abin kenan. Akwai na aluminium, akwai kuma na mannawa. Kowanne da nashi fannin kenan. Aikin Alamen kaman especially kaga masu motoci idan suka yi gyara a kafa, to sukan zo mukan sa wannan na'uran sai mu sa a jikin rim din moto haka, sai mu leƙa. Idan ya fita za mu gani, zai ba mu wani number haka. To sai mu gyara ma mutum, saboda shi Alamen idan baka yi shi ba a moto yakan cimma mutum taya ne. Shi amfanin yin shi kenan. Mukan mahatan kas, ba ma ƙananan moto ba da sauran motoci haka, wasu ma har a baya ana musu. Muna amfani da spanner. Kowane moto da irin note ɗin da ya zo da shi. Wani 19 ne, wani kuma 22, wani kuma 24. To mukan sa spanner sai mu kwance. To akwai wani abin da ana ce mai shifting spanner ko pap wrench. To mukan yi amfani da shi idan mun losing din wannan 19 note din ko 22.
to sai mu sa nan shifting din muna juya shi har ya ba mu abin da muke so. Idan mun yi sai mu sa wannan na'urar sai mu leƙa, idan muka leƙa sai mu yi baya mu zo gaba sai mu sake dubawa mu gani numban da muke so ya tsaya ko bai tsaya ba. In bai tsaya ba za mu sake taɓa shi har sai ya ba mu abin da muke so. Wannan karfen sunan shi farfela tooth, ana samun shi a jikin ƙasan moto, shi ne yake juya kaman in moto yana ja da baya ne to ana samun wannan abun a ƙasan moto ne, shi ne yake juya kaman bayan tayoyin moto. Wannan shi ne hub, shi ne muke yin wheel balance a kan shi. Wannan hub din na marsandi ne, so mukan sa wasu tayoyi ma ba sai na marsandi ba kai, akwai wasu a cikin nan. Wannan hub din shi ne na Honda Hennessy, duk muna amfani da shi a Honda Hennessy Boss, duk muna amfani da shi. Mukan yi wheel balance a kan shi, mukan ɗaura taya a kan hub din nan sai a ringa muna amfani da wani ɗan ƙarfe ƙarami muna ɗan tattaɓa wheel ɗin taya to har ya zo ya ba mu abin da muke so. So bayan shi akwai wasu kuma dai ya danganta da yanayin mota. Wannan hub ɗin shi ne muke yin wheel balance na kamar motoci kamar irin su Pijo haka mai rami 4, su 505 da su wannan gata nan Hilos, Toyota Hilos ba, duk tana shiga nan wurin. Mukan yi aiki, mukan musu wheel balance akan wannan. Kamar irin su Compact, su duk irin da motoci masu irin adjustment din nan a kafa, su da ka an dan taba wurin adjustment din kafin ko an canja taro taka na moto, to alamen ɗinka dole alamen ɗin moto ya fita. Wani motan zaka ga idan an yi gyaran zaka ga kafan ya wani shiga ya irin curve din nan haka, ko ka ga ɗaya ya buɗe ɗaya na straight. To idan aka kawo mana ma wani lokaci ba sai mun gwada ba ma mun san ma a me yake kawai za mu fara aikin kawai. Direba wani kuma yana shiga gallon haka kamar rami, to yana shiga gallon zai ga steering din motar shi ya dan juya gefe, to a nan zai tabbatar alamin din shi ya fita. To yana dawowa zai shigo a duba mu. Wani ma ko bai gyara ba idan ya bi hanya irin gargada haka zaka ga ya dawo zai ce ya bi hanyar da bai da kyau haka, hanyoyin da ya bi ba su da kyau, a duba mai alamin tayin shi kar ya ci mai taya. To insha Allah wani lokaci idan muka duba ma sai mu tarar yana daidai, in kuma ya fita sai mu gyara ma mutum. A rana mukan yi alamin din mota 20 zuwa ƙasa haka. In kuma da aiki sosai wani lokaci mukan hada da wheel balance ne, wheel balance mukan cire tayoyin haka sai mu sa a saman hub. Idan muka gama mu mutum za mu yi su duka. Don mutum wani zai zo ce mana ai motan shi tana girgiza kamar tana rawa haka, to in ya kai kamar 100 ko 80 ko 120 ko 140 zaka ji mutum ya ce mana steering din motan shi yana mai rawa, wato yana shaking kenan. To in ya zo sai mu ce mai to za a yi wheel balance kenan. Idan muka gama sai mu duba amma mutum alamin sai mu yi gaba daya. To in mun gama an yi alamin sai mu setin ma mutum steering din motan shi kuma. Anan yadda in kana tafiya zaka iya sake hannu ma kana tafiya ba tare da motan ya ja ka ba ma, ya ja ma hannu. To insha Allah in aka yi wannan muka hau muka gwada. Wani lokaci mun yi aikin mukan hau mu gwada sai mun tabbatar ma mutum ya yi
sai ya sallame mu kuma kuɗin aikin mu haka. Gaskiya akwai yaran da nake koya musu, amma wasunsu suna makaranta, wasu kuma sun daina zuwa. Akwai kuma wanda ya iya shi ma ɗin ya daina zuwa. Akwai wani shi kuma mutum ɗaya ne, amma na ɗan ba shi suspension wannan. To ai su kaga yaran yanzu matsalansu idansu a kuɗi yake. Ba sa mai da hankali kamar wurin koyon sana'a. Shi yasa ba sa iya juriya kamar mu inda muka jure muka koya aikin. Su ba za su iya jure haka ba. Su matsalan da muke samu da su kenan. Mutum yana ga ya ɗan fara iya aiki haka, ya ga ya iya sai ya gudu, sai ma ya bar zuwa wurin aiki. Ni kuma gaskiya har ga Allah ni ba na dukan yaro. Sai dai in maka gargaɗi haka, in ce ma abin da kake ka bari. Na maka ɗaya na maka biyu irin baka canja ba kawai sai dan dakatar da kai kawai. Ƙalubalenmu a aikinmu kaga kamar kwastomominmu. Wasu kasan kowa da inda ya saba yana aiki. To wani kaman akwai kwastomomin da nake musu aiki in ba wurina suka zo ba, ko ka musu a wani wuri ba sa jin daɗi. Wani ma zai je ce ya yi a Kano, amma Allah in ya dawo za ka ga sai ya zo na duba mai na abin nan. In an mai daidai to sai in ce mai abin ya yi. In kuma abin bai tsaya ba dai hankalin mutum bare kwanta ba, za ka ga da ya zo dai na sake duba. Wasu kuma wani lokaci tun kan fito ma ka ga wasu suna jira na sun zo. To akwai ƙalubale iri-iri dai na kwastomomi. Wani kasan kowa da inda dai ya saba yana aiki. Wasu ba sa tsaya a wuri ɗaya. Za su je nan, su je nan, su je nan. To wani ko ka mai yayi to sai ya koma wurin da ake mai. To matsalan da muke fuskanta da irin waɗannan kenan. Gaskiya an samu nasarori da ɗan dama. Saboda a sana'an nan na ɗan gina inda zan zauna. Kuma ina ɗan kiwon kaji haka kamar agris haka. Nakan ɗan kiwo. Don wannan December nan na ɗan fitar da wasu ma na ɗan siyar. Za ka ga wata keke ina ɗan hawa ma. Ina ga da ɗan abin da aka samu aka ɗan sayi wannan keken. Gaskiya alhamdulillah. Gaskiya abin da zan kira na ga irin masu sana'o'inmu, mutum dai a ringa haƙuri da juna kuma da yanayin kwastoma. To ina ma gidan TV nan fatan alheri. Allah ya daɗa ɗaukaka gidan TV. Da kuma Allah ƙara wa ma'aikatan gidan TV basira da kuma ci gaba.